انا رسول الله ونور الهدى وبهر الندى امام الرضا ونور الهدى مولاي اغيشي كدم من زم الله امام الرضا ونور الهدى da sunan ka zan farawa gwani rabbu sarkin baiwa gaji da iyawa da hikima da tarin baiwa yabo zanyiwa Allah yabo zanyi dan manzan Allah imaman riya Salatin ka Allah ƙara gurin Sidi baban Zara da zuriyar sa al-Aqhara a kaunar su naga bushara sune arziki lalle sune arzikin mu gurin Allah imaman riya salamun alaikum dina alzazzaki maulana kiran shehu yayi mana rana imamai da son su ya nuna sune arziki wallahi sune rabban mu gurin Allah imaman riya wa nurul huda Salamun alayka imami imamur rida mazumi Salamun alayka karimi irin arziki mazalumi masoyin ka ne ni ma masoyin ka ne sirrin Allah imamur riya wa nurul huda gaishe da Allah imamin gidan shiriya ne a jerin su shira ta kunni cikin arifai kutubi ne a zuriyar ku ni madine ni na sallama maulahi na sallama makutuni wallah imaman riya wa nurul huda a madina aka haife shi zulka da sha daya din shi imam kazim baban shi najma ce ko ta haife shi masoya ku zo ne murna dan dan manzan Allah imam rida wa nurul huda shi ya fi kowa a tsintsar sani ko da baiwa karamun shi ba a musawa idan an taɓo guntatawa imamun rida wallahi ba ɗai ya shi tsoron Allah imamun rida wa nurul huda maulana a gaishe ka dan manzan Allah ka mai adalci da hali irin na karimci imam yau a ba mu tukuici imam zazzaki yanci katon lamuni sayadi mai adon manzan Allah imamar rida wa nurul huda maulana a gaishe ka dan manzan da ma'aiki duk wautarka baya tsaki da haƙuri na ban mamaki da tunga yana yin ɗauki hasin duwa yabo maula ya yi kamar ka sai manzan Allah imamar rida wa nurul huda maulana a gaishe ka dan manzan Allah karamin mutuncin naka tuɗaɗa ake ƙabarinka ziyarar fiɗar albarka waɗansu su neman waraka kana lamuni maula ya sirrinka ne yardar Allah imamar rida wa nurul huda maula ya a gaishe ka dan manzan Allah sun fi a ƙyarga da su duniya aka farga nama a ce da faraga idan dai rabo ya tsaga kaje gun kaga al'ajabi da zai ƙara so tsoron Allah imamar rida wa nurul huda maula ya a gaishe ka dan manzan Allah hey
zo mai da kuka imam tsaya mai karyana take ta kare mai abincin da sai ci ya damai a mai lamuni maula ya yayi lamuni sirrin mali babarida wando da guda maula ya gaishe ka dan manzan Allah anan sai in da nuna karimcin sa dan manzona ya digo kasa ko nuna ya danka hannun mutumin nan ananta